kaga waken nan fa da so nake buhe ga ruwa ya ƙara jika mini kuma amma waken nan goma ina ga duk da haka ta sai za a kai kasuwa ja'yan ma in ya zo kuɗin nashi ba zan ba shi duka ba zan ba shi inda ake da san harkar ba a in tafi fa zan malamin ma to ai nawa ne Mama dan haru mai aiki. Mama dan haru mai aiki. Ya gida ya aiki? Alhamdulillah. Wai wake nake dan tattarawa nake dan gyarawa. Ka san laima ana ta laima ba wannan ko? Ya gida ya aiki alhamdulillah. Ya mun nan laima? To alhamdulillah na so yanzu gidan naka fa zan tafi yara suka yi ta'adi a nan na ce to amma ba zan wannan ba bari dai in ƙara tattara saboda kar a zo a yi ta'adi kuma yawa kana ji to yanzu kuɗi sun samu an sai shanu amma zan kawo maka kuɗi in bayan magariba zan kawo maka kuɗi kuma malamin nan ma ni zan zo in ɗauke kan kai ka gurin yi amma kar ka kurkura ko dan uwanka ka gaya mar ga inda zamu je to nawa ka san ne kuma ina ruwanka ba zan zo ma ka bayani ba baka yadda da ni ba 100 aka siya yanu ɗayar an ce ciwon hanta ne da ita aka siya ta 44 ɗayan kuma shi ne yake kahi shi ma yasa aka siya 60 100 aka siya duka malamin zai ma aiki baka da matsala in ma bai isa ba ai kana da wasu yawwa to ai ne yanzu kana ji wannan ina turo ma yara su wannan na turo yara yanzu ka je gida kuma shi kowa a'a wannan kowa ina gaya ma magani aka sa ko kai ka ci wannan ka kasa yawa ko kai ka ci ka kasa ka bai shi nan gare kasuwan ma an kai masu kasan maganin hawara su zai zasu wannan na yafi yawa to je kai hanjima alhamdulillah ya sa nace kai ko kasuwa malam koma wannan kajin fa na sayarwa ne dukan su na nawa ne dukan su kawai na nawa ne ai kasuwa ya ka siya ka san waye ni? A wallahi. To da kudi na. Ni na sani ai. Yawwa, in kuma baka sani baka tambayi wannan yaro na ne. To yi kenan kai ko ga waye wannan? Yawwa, ka gaya mar. Alhaji sarkin nan ce kenan. A to kai sarkin nan ce ne ka siya. Yawwa, alhamdulillah. Wayannan kana ji? Ka san in aka ce duka to ba an ya kamata. Yi mu ciniki yayi ba zan yi magana da talaka ba. A to kai ba zan yi magana. A ga hakuri ba ba ruwanka ba zan yi magana da talaka ba yi mu ciniki. Wannan za ka yi naka ne ko? 150. To wannan ne? Naira 150. Wannan ma albarka. Wannan 110. Wannan 110. Yau. Kazar kamar kwai. A kaza kamar kwai. A'a. Malam. Mu zo za mu sai kayan gaggauta 130 110 in ka siyar ko baka siyar fato. To yanzu dai kazan nan dai albarka. To kana ji? Ina ji. Yanzu zan sai kaji amma za ka biyo ni gida haka. Ai kawai a yi ta ƙariya. To ka siyar jaka 10? Albarka. Kadir. Ba ruwanka, ni nuna ma ai ba a yi min jayayya kan kuɗi. Jaka 20. Albarka. Na siya jaka 30. Albarka. Kai, nawa ne kuɗin kajin nan dukkan sa a karkare nawa ne? 100. Kai ɓarawo ne, ina wukarka? Wallahi tallahi. Kai yanzu ɓarawo ne? A to kuma ai kasuwa da fito. To, ya malam magana za. Sake yin diwa ni kuma na diwa magana za ka iya biya. Ya hakuri ba jayayya da ni. Na baka ma. Kai ba take. Yau ba ta da. Kai ma ba za ka yi ta. Ka siya jaka 40. Ya hakuri. Kai hakuri. Ya hakuri. To jaka 50. Albarka. Ni ba ma san jaka 50. Na siya 100. Ni ba ma san jaka 50. Na siya 100. To yanzu yau za ka ba. Na siya kuɗi kawai kai ma ka san dai zan ba kuɗi. Ka zo gida ka sani. In ka je ƙauyen hai ka ce waye Alhaji sarkin nan ce ba ka da magana ba. Ni ba san kai ka bai kuɗi. Ka bai kuɗi. ta sai waje. Ina siya kana siya. Ina siya kana siya. Ina siya kana siya. Ka san waye ni? Alhaji sarkin nan ce. Ka zo kuma ka ce za ka fi kaza a gurin da haka ta hada mu da sai kenan kai. Yau wato yi kenan. Kana ji ka siya? Yau wato ka bi kai ka bashi kuɗin. Yau ka bashi kuɗin. Rike mana ka je a gasa su. In an gasa kana ji da hanji duk kayan wani wannan ba na so yau a bashi kayan yi a basa yau kawai a sa kwai ko nawa ne ma ya kamata kawai yau ka sallame ba yau to nan masayar mabura ce alhamdulillah mana wannan na kalo na siyawa ne a kishe to da yana tahi alhamdulillah jiya na sai mahin a gurin wani aboki na ya mun rahin mutunci akan sai da mahin shi yasa na ce yau bari ga wannan kasuwa yanzu wannan na siyarwa ne nawa za a siyar mu
mahin naira 280 aka ce. 280 ka ce ba. Kace kudin ma nahi kadan ne. Kwarai kuwa. Ka san baka san ni ba ai ko? Na da kan ba kai ne muka je wajen sun kaza ba kai mu. Yawa ya hakuri ai zaka fitar kana ji to yanzu wannan mahin din tunda Allah yayi naka ne ni nawa ne karshen kudin sa kudin kos na siya kawai to ai saboda yadda muka yi da kai mun yi wasa da kai ka je na sai ma da ribo 100 to shikenan zan kara ma 50 daga yau Alhaji sarkin zance duk inda ka je ba kamata in dai kudi ne ba ka samu ka gama zan kawo ma kudi gidan karba yawa zan karba sai wa da kowa alhamdulillah gaskiya ne yayi ya ile fai ana dinga biyo wajen kowa shu hu ai kamari nagode karba sai wa da kowa nagode karba sai imanin za ba hiduwa ka ba hi ma karba sai wa da kowa alhamdulillah nagode alhamdulillah wannan kayayyakin da tare ko ku zuba ko iya na mu ya ji wannan wuce wannan ayan ka sai ko waɗannan sun mana kananun da yawa ba su sun yi kananun ba su to kai an go a je a sake su waɗannan ba da a ya kai leda za ka samu ko leda zan samu leda ma baka da ita wallahi ta kai bari je su leda ko baka zan yi kaje su ne ya kake sai bari zuwa da kai ya ku ya ka siyo kan da siyo ma karama ka sai mutu ce bari ina ruwanka ya hawa yin kuma ina kawa ya ɗin ne ya ba ko ba zai kawo ya ga wato wanda na ba za ka hamu ba in ka tafi ba ka hawa yin ha na bai kuma mi ɗin ne ka kuma ya bayan zo ban da jin nan na je na bayan an gyara sai komai an yi komai ya ka cewa ma na doyi to ina me nan ma kuma dan siya mun mana abin da ya mana me zan siya ma ya kamata na siya mu kaya banke nake kuje nake ruwa gaskiya ba zan kaya ba ke kayan sa kuma digan sa kayan mu a kasuwar kanka shikenan mu je siya ma da kuma da yanzu kudin ba da abin da zai ka je ka yi yanzu mu je ba nan da irin nan kuke so ga zo nan kai da ka zo nan da abubuwan ne kake so ba za a siya ma wannan ne dakata ba ni nace zan siya ma ba wannan za a siya ma wannan za a siya ma ba na ni kan nake so ba na so wannan bari riga ce bai ce wannan bai zan yi da ita ba kudin ka konawa kudin ka konawa zabi da abin da kake so siya ma ai ba siya ba gaskiya ba na so to shi kenan ba nawa ne kudin wannan nawa ne za ka ga wani nan yau nawa ne kudin wannan a ajiye wannan za a siya ba 2,200 yi ne kawai kudin an siya sa a leda ai kenan ba ne siya kuma wallahi ta abin da na saka duk wanda na ce ka buge yi kawai yau wato shi kenan za mu goma ka zo gida ka same ni zo mu tsaya nan nan ya ma yayi wai kai sarkin zance a maganar kudaden nan ne me na maganar kuɗi yanzu kuma ba yanzu na siya ma riga da wando ba riga ma wannan ne ko riga ce ma ba yanzu na siya ka san nawa na kai a ba wani maganar riga da wando kai fa mahin ka siya ka sai ka tinko mu dauko kuɗin cikin jaka kai mun maganar ka siya mun riga ka siya mun wando to yanzu me ne wannan maganar me ne wannan kananun maganar kana ji ni fa nace kawai ka bar maganar nan yi wancan an siya bar ba ka da matsalar kuɗi kawai ka same ni da gida zan san me zan maka amma ba wani magana waye ina ruwan ka san da kuɗin to ba na son yaudara ne kawai ka raba kuɗin nan ka ba mu haƙin
in kana son aikin nan ya ci gaba ka gane. Aiki zai ci gaba in ba ni fa ba ku kai ka sani. Yawwa shine kawai ka je gida ka same ni da dare zan san me zan maka. Ni ma bari in je in samu dan babur kuma ya kai ni gida. Shikenan kawai.